Bidiyon mu yau zamu nuna muku ta yadda zaka yi linkin din Exness ɗinka da MetaTrader 5 ko kuma idan kana amfani da broker ta Derip yadda zaka yi linkin ɗinta a cikin MetaTrader 5 ko ma wace irin broker ce da kai ko kuma broker na OctaFX zaka iya linkin ɗinta da MetaTrader 5. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka wato channel din YT Crypto, muna roƙo da gurjo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe da ku taɓa alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon videos namu a kowane lokaci. Ga wanda ke sha'awar koyon kasuwanci na forex trading, idan aka ce kasuwancin forex trading shine kasuwanci ne na wato trading na kudaden kasashe irin kudin kasar US, Japan da dai sauransu. So ana yin trading din waɗannan kudade kuma ana samun riba sosai. Idan muka duba zamu ga a wannan gaba zamu ga yawanci wanda muke kasuwanci na cryptocurrency zamu ga kusan gaba ɗaya mun koma gefe muna zaune muna ta jira, bamu san wani lokaci kasuwa za ta daga ba. Zamu ga kasuwa za ta daga kuma ta kwanta ta daga ta kwanta. So zamu ga har yanzu dai kasuwa bata gama samun wato ta samu support ba har yanzu. So idan muka ce mai ta jiranta kuma ba san wani lokaci kasuwa ta dawo daidai ba, kuma mun riga mun sa kuɗi mun zana muna jira, ko kuma wani still ya ƙara ajiye wani kuɗi a jira yaushe kasuwa za ta sauka ko kuma ta daga. So ga wannan gaba yana da kyau a ce mutum ya raba kafa biyu, ya zama to kana kasuwancin cryptocurrency kuma ya zama to kuma muna yin kasuwanci na forex trading. A kasuwancin forex trading ana matuƙar samun kuɗi sosai, wanda kasuwancin forex da duk wanda yake kasuwancin forex ya sani cewa bangaren wajen trading wato forex din ba sa'an crypto bane. Idan misali zaka trading da cryptocurrency zai kasance sai ka sa kuɗi masu yawa idan support trading zaka yi. So idan kuma ya kasance forex trading zaka yi zai kasance kuɗin zaka sa bai ta karya ba kuma zaka samu riba mai tarin yawa. So da haka yana da kyau a ce mu raba kafa at least ko ba komai mu daɗa bibiya ko kuma mu daɗa koma kan bangaren abin da ya shafi bangaren forex trading. A forex trading kamar na faɗa ana samun kuɗi, amma mutum ya bibiya ya gani zai tabbatar da cewa ga duk wanda yake trading a crypto zai gane cewa ya jima iya ba kansa wahala. So da haka ga wanda yake sha'awar koyon kasuwanci na forex trading tun daga matakin farko, a matsayin da baka san komai ba ka iya yadda ake trading na forex ba, ya zamu nuna maka kuma akwai class da muka buɗe domin koyar da wannan kasuwanci na forex ta yadda zamu ɗora ka kan hanya tun daga matakin farko yadda baka san menene wannan forex din ba, mu fahimci da kai shi mai wannan forex, ta yaya ake trading, da wani broker ya kamata ka yi amfani da dai sauran abubuwa, da kuma yadda zaka iya yin analysis da kanka ka iya gane a wani lokaci ya kamata ka shiga ka sayo, wani kuɗi ya kamata ka siya, wani kuɗi kuma ya kamata ka siyar. Wannan ilimi na forex trading zai iya taimaka maka bangaren kasuwancin ka na cryptocurrency, ta yadda idan ka iya kasuwancin forex zai kasance kasuwancin crypto ma ga me ya zo maka da sauki, domin zaka iya yin analysis na market ka iya gane me kasuwar za ta yi. Amma faɗan uwa yar uwa hakan ba zai faru ba, dole sai mutum ya kasance ya samu ilimin abun, domin a kowane lokaci samun ilimin abun shine mafi sauki ba shine mafi wahala. Idan ka samu ilimin so baka da problem, komai zai zo maka da sauki, amma idan baka ilimin ka ce zaka shiga to zaka iya samun matsala. Akwai jama'a da dama za mu ga su ce za su shiga forex, kaga mutum bai iya yadda ake analysis ba, kaga ya ce kuma still shi ba zai nemi group da ake bada signal ba, kaga ya ce maka shi da kan zai rinka analysis kawai iya shiga iya hasashe. Wani kuma zai kasance kowane lokaci kana ta shiga cikin group ne wanda ake bada signal, kullum a baka signal, ƙarshen wata yi a ce ma ya ƙare ka ƙara biyan wani kuɗi, ka biya 10,000, 20,000, 30,000. Yana da kyau a ce ka nemi ilimin da kanka, wanda kai da kanka zaka iya ba kanka da kanka signal din. Kamar yadda muka ce a wannan bidiyo zamu nuna muku ta yadda za ku yi linkin din MetaTrader 5 ko Derip ko kuma ma da wace irin broker zuwa cikin wato MT5. Idan muka duba zamu ga broker a cikin kowace broker akan iya yin trading, amma kuma idan ya kasance mutum yana so ya ga mai chart din ya fita clear na zaka iya analysis ɗinka yanda ya kamata, shine mutum yana da kyau a ce amfani da MT5 ko kuma MT4. Wannan ne zaka iya ganin clear chart yanda zaka iya analysis ka iya gane me wannan kasuwan za ta yi. So da haka wani zai muga ya riga da ya buɗe broker amma kuma bai iya yadda zai linkin wancan MT5 na shi zuwa broker sa da MT5 ko kuma MT4 ba. So farko bayan mun riga da mun shiga misali cikin Exness, abin da sa muke magana kan Exness a nan gurin shi saboda Exness wajen deposit nata $10 in ka sa is a minimum, sannan kuma idan ka tashi yin withdraw $3 ma zaka iya withdraw, sabanin irin su OctaFX sai ka sa kuɗi wajen sama da 10,000 wani abu, sannan kuma ka zo wajen withdraw nan ma kuma sai ya kai adadin wasu daloli. So da haka Exness tana da sauki wajen yin deposit da kuma yin withdraw. Ga wanda ke da bukatan bude Exness zamu ajiye link din wannan broker na Exness, zaka iya hawa ka register. Bayan mun riga da mun shigo cikin broker namu na Exness, ga wannan wasu nambobi a nan gurin da muke gani, zaka zamu kwafi waɗannan nambobin ne. A cikin nambobin zamu ga hadda hash, to amma zamu cire hash din, ba za mu sa hash din ba, iya waɗannan nambobin iya su zamu kwafa. Idan kuma account naka kake da shi ba Exness bane, kana da account naka na Derip ne, zaka je ka linkin a nan gurin waɗannan nambobin da muke gani, ga su nan na kewaye su, da haka wannan nambobin su zamu ɗauka mu je mu saka a cikin MetaTrader 5 kamar yadda zamu kai ku. Kamar da muke kallo bayan mun riga da mun shigo cikin MetaTrader 5 namu ko kuma MetaTrader 4, a nan gun ga wani ɗigo guda uku za mu taɓa wannan wurin ne. Bayan mun riga da mun taɓa zai kamar wannan fuska, a nan za mu taɓa wannan gurin na manage,
account. Bayan mun taɓa gun manage account, a nan gurin ga wani guri alama kalma plus, za mu taɓa wannan gurin na alama plus. To ya danganta da wani broker kake so ka ɗora. Idan Exness ne da kai broker ka za ka ɗora Exness, a nan gurin za ka taɓa keyboard zai fito sai ka rubuta Exness. Zan fice da rubuta Exness gashi nan, so da ga wannan gun da aka sa Exness Technology Limited shi za mu hau kai. Bayan mun riga da mun hau kai, za mu je mu saka waɗancan code da muka ɗauko. Idan kuma derib ne da kai kana so ka ɗauko derib, za ka rubuta me? Za mu rubuta derib. So da haka za mu ga the same thing nan ma ga derib limited. Idan kuma OctaFX ne da kai, za ka goge saka OctaFX. So misali idan ya kasance a Exness da kai ga Exness Technology Limited, da haka za ka kawo kai. Bayan mun riga da mun hau kan Exness Technology Limited, a nan gurin za mu ga gun da aka saka mana login. Wannan gun da aka sa login, waɗannan nambobin nan ce mu je mu kufo na cikin me, na cikin Exness namu. Nambobin nan ce mu je mu kufo na cikin Exness ko derib ɗinka, su za ka kufo, su za ka saka a nan gurin. Wato ina nufin waɗannan nambobin, na ce banda hash in farko, nambobin ka za mu kufa, su za mu je mu saka a wancan wurin. So kamar muke kallo gashi na riga da na kufo wannan nambobi, da yake wancan demo account muka bude, gashi na kufo nambobin. A nan gurin kuma na biyu mutum zai saka password. Zaka saka password din da ka bude wannan Exness din naka ne. Idan derib ka bude, zaka sa password din naka da ka bude derib. Idan OctaFX ne, zaka sa password ɗinka da ka bude account ɗinka na OctaFX. So da haka mu bari mu sa password din mu a nan gurin. So da gashi na riga na sa password ina da na bude wannan Exness din. Abu na gaba nan gun da aka sa server, za mu taɓa wannan gun na server. Idan muka taɓa wannan gun na server, a nan gurin za mu zaɓi me? Za mu ga Exness gashi nan Exness MT5 real. Idan derib ne ka shigo, za ga me? Za ga derib a wurin. OctaFX ne, za ga OctaFX. So haka mu Exness muka shigo, za ka samu ga me? Exness MT5 real, sai mu taɓa kai. Idan muka taɓa kai nan gurin, za mu ga shaka mana Exness MT5 real, Exness MT5 real, ga sunan da yawa. To sai mu zaɓi me? Exness MT5 real number 9. Exness MT5 real number 9 shi za mu ɗora. Gashi bayan mun riga da mun ɗora shi kai, za mu zo mu danna login. Da zarar mun riga da mun danna login, za mu ga me? Already ta riga da ta shigar da mu zuwa cikin broker. Za mu ga ta shigar da mu zuwa cikin wannan MT5 din. So yanzu already ya riga ya failing, ina ga me ba mu ɗauko code din da dai ba. So wannan dai hanyar ce hanyar da mutum zai bi wurin linkin din Exness ɗinka, ko broker ka ta Exness, ko broker ka ta derib, ko kuma broker ka ta wato OctaFX. So kar kuma tare kuna tare da channel din YT Crypto, ku danna mana alamar subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo namu a kowane lokaci.